malam bari in gaya maka, ko kyamara bata kai mace sa ido ba. Kyamarar gidanka, CCTV ta gidanka bata kai matarka ba, dan za ta gano abin da wannan kyamara bata gano ba. Kurin haƙuri suke da mu, so ku yi wa matanku adalci, ku kyautata musu. Kuma ɗabi'a su ne, kar kai faɗa da matarka saboda tana da irin kishi, zan sake ki, zan sallame ki, ni ba za a mu. To haka Allah ya riga ya yi ta. Nana Aisha, duba imani irin na Nana Aisha, duba takawa irin na Nana Aisha, duba kaza irin na Nana Aisha, duba ilimi irin na Nana Aisha. Amma cewa ta yi ana imra'atun ghayur, ni mace ce mai kishi. Ta ce kishi na hadda matattu nake yi. Nana Khadija ba ta bar duniya ba? Annabi sallallahu alaihi wasallama irin mu'amalarsa a gida ya wata rana baya mantawa da hatta matansa da suka rasu, kuma shi baya mantawa da mutunci da aka masa. Duk ɗan mutunci in an masa mutunci baya mantawa. Da haka idan aka zo wata rana aka yanka dabba, sai ya ce a kai wa ƙawayen Khadija, a kai wancan gidan ƙawar Khadija, ba fa iyayen Khadija ba dangin ƙawayen Khadija, a bayar. Abin nan ya kunci na Aisha. Kullum annabi in ya zo gida sai rinka magana Khadija. Sai na Aisha take cewa, wai me yasa ka damu da wata macen da kad halakat, ta riga ta rasu, ta mutu, kuma Allah ya canja maka wacce ta fita. Malam ka duba a matsayinsa na shugaban ƙasa, a matsayinsa na jagora, a matsayinsa na shugaban al'umma, ka duba inda matarsa ta yi atakin ɗinsa. Ina so ku fahimci wannan karatun don mu zama masu haƙuri da iyalin. Yar karamar yarinya ya shekara 17 da ka je ka auro ta, sai ta gigita ka a gidanka, ta fitar da kai daga hayyacinka, ko baka gane ba, yaranka sun gane. Ta ce me yasa ka damu da wannan? Sai annabi ya ce wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba, wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba, wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba. Daga nan na Aisha sai ta yi shiru, ta yi lakwas, bata sake cewa komai ba. Kenan anan kai ma ba laifi a gida, in aka dan girgiza ka, kai ma ka dan girgiza su wani lokacin don su gyara zaman su, wannan ba laifi bane ba.